So da izza malama ce. Malama ki dena soyayya da izza, za ki zuciyar ɗalibanki. So da izza ki dena dukiyar da Allah ya baki ya bawa wasu kan abaki. So da izza ki dena. Tashi. Tuntuni da muke ta hon. Me ya aje ka? Me kake tuntuni a ciki kai? In ka saki, wallahi in ka saki a bakin aikin ka. Dala bani. Da fara ka matsa ka bani gwaji. Rubbish. An ga ma kudin a ƙasa yake kwasowa. Ka sake ka gani a bakin aikin ka. Rubbish. Dukiyar da Allah ya baki ya bawa wasu kan abaki. So da izza ki dena. Assalamu alaikum madam. Yasina, an fito? To ina kwana. Na ga wasu sun tsaya ko wuri ki suka zo? Me suke yi? Gaskiya ne ban tambaye su ba. Je ki ce musu su shigo in ji menene ya kawo su. Malama ki dena soyayya da izza, za ki karya zuciyarki da zuciyar ɗalibanki. So Malama barka da safiya. Dama na zo ne akan wannan kanin nawa, na ga an koro shi gida, kuma alhalin na zo na faɗi dalilin da yasa wannan karin bai biya kuɗin makaranta ba. Daga kanka ka kalla duk wannan makaranta. Dukiyar da Allah ya baki Koko na ɗauka ina bin lungu da sako ina ce a bani kuɗi na gina makaranta ko dukiya na sa na gina makarantar. Da za ka zo kana gaya min maganin banza. Bai biya ba kawai bai amfanin shi, kawai ya fita mu daga ofis ku fita. Malama. I said get out! Dan na ce ban biya kuɗin makaranta ba shi ne zaki. How dare you! Get out of my office! Malama. I said get out now! Dan Allah ne ya jarabce mu ban biya kuɗin makaranta ba wannan karan. Haba malama ya zaki mana haka. Ba fa cewa ne ba zan biya gaba ki dai ba, cewa ne ai mun hakuri wannan karan zan biya nan gaba. How dare you talk back! Kinga wallahi ya miki ni ma a baya ina da kudin dubun wannan makaranta da kike gani ba matsiyaci bane ni. Allah jarabta ce kawai ta ubangiji ba wani abu ba. Allah ne zan ce ban biya ba, kuma a hakan ma ba na ce ba zan biya ba ne, ba na ce zan biya nan gaba sai me tashi mu tafi. Bakin ciki ne dai in Allah ya yarda karatu sai yayi, in Allah ya yarda mana da yan uwa ko sun Allah ya yarda zan bi su gida Allah ya hado masa kudin makaranta. Tashi mu tafi. Yi kokarin da zai yi ko wala ce nan ce ai muna da yankuwa za su kwasu za su biya mana. Da izza, za ki karya zuciyarki da zuciyar ɗalibanki. So da izza ki dena. Dukiyar da Allah ya baki ya bawa wasu kan abaki. So da izza ki dena. Abokina ka san me yasa na janyo ka? A'a sai ka faɗa. Na ga makaranta ba wanda ya zo, mu ne muka zo da wuri. Abin da yasa na janyo ka nan, ina so na gaya ma ne na kamu da san malama Binta, shugaban makarantar nan gaba. Me ka ce kai?
baka da hankali ne, ka yi shaye-shaye ne ko ka sha kwaya ne? Ni na daga murya sosai kan wani ya jiyo mu. Ka san fa malama Binta ita ce shugaban makarantar nan, kuma ita ma malama ce, kuma ita ce principal a makarantar nan. Sannan ka zo ka ce kana son ta? Na sani. Ita nake so. Kuma na gaya wa Najib bai zo da wuri bane wannan maganar da ka ni sai kai. Kai Sadiq na san ku ne aminai na a makarantar nan kuma ku ne masu taimaka min duk wani abu na ba na rufe muku. Na shi yasa na bayyana muku amma da wannan abun a ciki na zan bar shi kamar yadda na bar shi a baya. Shine naga bai dace ba kwaran na bayyana muku don haka yanzu ni wata hanya na tsaro za mu dinga rubuta sakon leta na soyayya ana kai mata amma ba suna mu dau tsawon lokaci ko wannan hanyar zai sa ta kamu da suna kafin mu haɗu ni da ita ko ya kake gani? Ka san date suke nuna izza a makarantar nan kuma sannan ka ce kai kana son ta wannan addini so da izza to ko za ta nuna min so da izza in dai za ta so ni duk izzar da za ta yi min ni ban damu da wannan ba zan iya jurewa soyayya ce kawai. Ina rikice ina rasa ma mai zance so kenan so da izza din kenan. Ahmad kana ji na ko? Gaskiya yarin yin nan Fatima na kamu da santa sosai amma kuma ita gaba ɗaya ba ta tawa take ba. Ta yaran nan bilan take wai shi take so ta kamu da sansa. Haba ta yi. Ni abun nan yana damu. Haba ta yi. Kawai ka rabu da shi. Ita soyayya da ma kauniya ce. Mai ran mu da waye bilan na santa ko wani waye. Kawai ka riga ce ka faɗa mata kana santa. Gaskiya ne kaga haka. Ka san mu duga da rinci muna bayan ka. A to gaskiya haka ne kwarai da gaske saboda gaskiya abun nan yana damu na kamu da santa sosai. Dole ne zan sanya da zan yi gaskiya ya kamata ka bani tallafi ka taimaka mu dan ceto abun nan ɗinta mai game da soyayya da muke da ita. Ina son ta yadda ya kamata. Ai iya ga da rinci muna bayan ka. Kar ka damu insha Allah. Za mu je koyon faɗa mata. Ba matsala Allah ya ta. Ba matsala kar ka damu zo mu je nan abun nan saboda na ga malamin nan ka san sai a hankula malamin nan. Dole ka san sai ana hankali. So da wai da ma ya tsaya da malamin nan in ya tsaya mu wannan ai Bilal na zo gurin ka ina ma Isa da shigo makarantar nan da wuri tun jiya ina bace ke ta tunanin masoyiya ta Fatima kuma dole ne ka fita daga soyayyarta saboda wai asiri kai mata ne ma take ta bibiyar ka ne kai da Allah malam dakata ka ci wannan da wata magana ni ma na ji tsare na hankali wannan yarinya an gaya ma ina son ta wannan yarinya zan so kai da ka bi ta kana son ta tana ta jani wannan ɗinka kai ta binta ina son ki ba ta son ka ina ruwa na nan matsalar ku ce amma ni ka sani ba son ta nake ba kar ka ƙara zuwa ka same ni da wannan maganar ni Fatima shi a shirye ba abin da ba zan yi ba kuma ina gaya ma ka rabu da ita akwai abin da kai mata ko me za ka kai ka da Allah malam ka ta Fatima me akan Fatima wai ka ita ta wai san ta a makarantar nan wallahi san malaka kai kai sai ka ce za ka mare shi in ka sake fata hannunka ta taba kuncinsa billahi ne kasa da kai a makarantar nan da ka kai shi din kai kai sai za ka ce za ka mare shi mare shi ka gani din ya mare mun ya gani kan Fatima ba abin da ba zan yi ko me za ka yi Allah kai ko me za ka so da izza so da izza ke sani bugun zuciya so da izza ya sana makance ina rikice ina rasa ma mai zance so kenan so da izza din kenan so da wallahi Allah ka ce duk kuna nan gaba ɗaya wallahi ba wai haka an wai ka san me ke faruwa ne sai ka faɗa Khalid wallahi akwai wata yarinya a makarantar nan na gaya ma ta gama tafiya da ni maza a ba wallahi nake gaya ma a ba to ba ke so a ce wannan kawai wannan yarinyar da ta mari malamin nan a gaskiya za ta yi saboda ka gane na ga alamun yarinyar tsigera ce zan sanya na kullar kallon soyayya ita in jama'a cikin kilik an dinga jawo mana cikin ta fado nan ba in ta fado kaga komai na sumbul a sai da kai wallahi haka kai ka san menene murin canje a sai ka fada dan gida ai fakarin da ne tun da ina jin abin da kuke fada Allah yauce ne Khalid wai zai gani
wata yarinya a cikin makarantar ne yana son to ba zai same ta ba ƙarya ne wallahi a gaskiya kamata ya same ba ka duba gani kai ka sani a cikin makarantar nan wanne zai ga wata yarinya yana son ta sai an zo boda an same ka sai da kai na gida na kai ake ciki ne mu same ta gida ne ake mai gida ne mana alwari ka san menene ina jin ka san menene ina jin ka to iya wuya wannan abun ai ba wani abun da za a zo ana wani kai ka sani ba awai muna fita ba ko ba haka ba balle kuma a ce na gida tun balle ma a ce Khalid ai annun mu ne ai memba ne sosai kai ka sani karan bin bidi ko ma ko da yau na so wallahi no wahala iya wuya na so kuna yau kai cange da mun saba kullum za mu jira ka zo mana da kayan karin nan amma gaba ɗaya yau shiru gaba ɗaya ka zo ba labari ya baya kan yi mana ka bari kai ku bari kawai me kuke ci na baka na zuba gaba ɗaya abubuwan ne ni kaina ma caji ya dauka wallahi Allah ga kuma wannan ita yasa wani ban ana so kawai sai dai tsaya take an ware ni kayan cajin ma ba za a ba sorry da dawa da kan kun san me ya faru gaba ɗaya ma ni makarantar nan ma ni bancin daɗin ta ma yau ga kai na dau caji ba wani hita wanda za a dan kone ka gane ka san kai ko kuma ga shi amma ki tashi dage mana to yanzu mu dage oye ga ma ni dan gida na ka ni so halitta ne nake an haba Bilal wai ya maganar letter da aka rubuto malama Binta ne har yanzu ka yi shiru ni kaina ai na ga Bilal ko tsoronta kake ji ne haba kai ya za abokai na ku ce ina jin tsoronta ku fa kun sani fa akan soyayyar da nake wa malama Binta ba zan taba fashi ba ai ba zan taba fashi ba sai na ga na mallake ta kuma ba zan taba fashi da kai mata letter ta soyayya a office ɗinta ba amma kuma matsalar ba ku shigo school da wuri bane kuma na san kai ne mai tsara yanda za a kai letter nan karka shi yasa na tsaya jiran ku anan kaga ma letter na gama rubuto ta yau karka damu insha Allah ka ba ai komai a hannuna yake insha Allah ka ba komai a hannuna dan yau na ji moninta ya ce za a kai assignment insha Allah duk yacce za a yi za a kai wannan letter karka damu yau din nan kenan insha Allah na baka ne ko kuma normal sai mun je ta can din a ka bari sai mun shiga aji mu tafi ajin kawai ai normal ne kawai mu tashi mu tafi ajin so da izza kidena malama kidena soyayya da izza how dare you sorry ma da zuciyar ɗalibanki so da izza kidena are you out of your sense sorry ma hurry up ya bawa wasu kan abuwaki sorry ma sorry izza kidena ba irin rubutun da yaron nan yake kawo wasiƙa soyayya zuwa ofis ɗina ba ne? So da izza, so da izza, so da izza. To ina yaron yayi ne? Yanzu yaron nan bai yadda na to kan wani class ne. Malam Uba! Malam Umar! malama Ina so a tara min gabaki ɗaya students ɗin nan, gabaki ɗaya ɗaliban makarantar nan. Akwai yaron da yake tura min wasiƙa. Yanzu muka haɗa shi yana to ni ban san ɗan wani class ba ne. Yanzu right now ku je maza ku je ku tara min tuka yan makarantar. Wai sorry! Rubbish. malama ga ɗaliban nan an tara So da izza, so da izza, so da izza, malama ce. Malama ki dena. Na kasa gane mu da izza, za ki karya zuciyarki. Stop kai ma stop it. Ɗalibanki, so da izza, ki dena. Malama da Allah ya baki ya bawa wasu kan abuwaki so da izza ki dena so da izza so da izza ke sani bugun zuciya so da izza ya sana makance
ina rikice ina rasa ma mai zance so kenan so da izza din kenan. Amma kuma dukansu kenan aka tara su ban gan shi ba shi ne wannan kawai da yake bincika mai kyau ke baki goge yunifon naki ne da zaki zo makarantar ba? Duba hijabunta rubbish. Dallacin ku bace min da gani duk baku da amfani rubbish. Kowa ya watse. So da izza din kenan. So da izza. Assalamu alaikum. Ranki ya Fatima, gimbiyar mata. Ranki ya daɗe baki manta ba, sama da shekara guda na daɗe na bibiyar soyayya ki. Ina son ki. Sama da shekara guda Hajiya Fatima na daɗe ina bibiyar soyayya ki. Ya kamata ki taimaka ki karɓi soyayya ta. Kana so na baka ce? Yes. Dama akwai wani bakin da zai iya fita cewa yana so na idan ba Khalil ba? Bari ka ji in gaya maka. Kaf faɗin makarantar nan kai ba ma makarantar nan ba. Kaf faɗin duniya ba ɗa namijin da zan iya amsan soyayyarsa idan ba Khalil ba. Shi kadai nake so da shi kadai zan iya rayuwa. Kuma Fatima, me ya kamata ki saurara? Shi ba ta take yake ba ni nake nuna miki soyayya ina son ki. Ba na son kai kuma. Ka Allah malam da ka baka da wani magana da za ka. Shi da ba san ki kyau da ki nuna mu soyayya. Ko da ki nuna. Na jira ina ka zo dame ni ka caga min kai. So da izza ta sani na makance ruhi na ya nutse tunani na ma ya nutse so da izza ya saka bana gane komai sai ke tawa malama. So, kun san me yake tafe da mu? To, da Allah bi hakuri. Malama Linda ce shugaban makarantar nan, kun san halinta. Ita ce ta tara mu duka malaman nan ta turo mu saboda sakamakon letter da ake kai mata a class. Kun gan shi? Kun ga letter ko? Shi ne aka turo mu zo ajin nan a duba ɗaliban nan ɗaya bayan ɗaya da tattafansu. A duba wani rubutu ne daidai da wannan. Kun gane? Mu kama shi mu kai masa mu kai mata shi ne malam uwa da fata za ku ba mu haɗin kai haka muke so da Allah ku yi hakuri ba kun ga ba laifin mu bane so malam dali ka shiga cikin ɗaliban nan kowa ka duba littafin shi ka gane ɗaya bayan ɗaya ka gani wani rubutu ne zo daidai da wannan ka kamo mana shi mu ɗauka za mu kai shi wajen malamin ka na san halin ka ba ɗaliban nan suna baka 20 kana yin su wannan kes din babu wannan duba so da izza malama ce malama ki dena soyayya da izza za ki karya zuciyarki da zuciyar ɗalibanki so da izza ki dena dukiyar da Allah ya baki ya bawa wasu kan abaki so da izza ki dena so da izza ki dena dukiyar da Allah ya baki ya bawa wasu kan abaki so da izza ki dena